baya. Dalilin da yasa yanzu cibiyoyi irin su Ar-Rayyan suke ba wa ɓangaren fiqhul usra muhimmanci shine saboda matsaltsalu da ake fama da su a zamaninmu na yanzu galibi sun samo asali ne daga lalacewar gidan aure. Idan kika lura da kamar matsalar almajiranci za ki ga cewa iyaye ne suke salwantar da 'ya'yansu. Idan kika lura da matsalar fyaɗe za ki gane cewa iyaye ne ba sa ba wa 'ya'yansu tarbiyya, ba sa nuna musu illar fasikanci da kuma alfasha. To duka za ki ga cewa matsaltsalun da muke fama da su a zamanin yanzu suna da alaƙa da lalacewar gida. Shi yasa yanzu cibiyoyi irin Ar-Rayyan suke bawa ɓangaren fiqhul shine a samu girmamawa tsakanin ma'aurata. To kenan yanzu tunda ana buƙatan girmamawa, yayin da mace ta zama tana da wata ɗabi'a wacce ba mai kyau ba, kamar a ce ba ta sallah akan lokaci, ita ce babbar matsalarta, ba ta sallah akan lokaci. Namiji ya aure ta, da wanne salo ya kamata ya mu'amalance ta? Salon da ya kamata ya mu'amalance ta shine sai ya zama gaba ɗaya hankalin shi ya tattara ya koma da su kan muhimmancin sallah. Kar ya zama ƙananan abubuwa da take yi a gefe yana faɗa mata ki bar kaza ki bar kaza, sannan kuma ga sallar ita ma kullum yana ce ta bar kaza ta bar kaza. Hakan zai sa a samu sa'ama, ya zama ya fita a ranta gaba ɗaya. Sai ya rakkaza akan sallah. Idan ya gama da sallah ya zama ta dawo tana sallah akan lokaci, bil uslub wal mau'izatil hasana, da salo da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa mana yace ud'u ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To girmamawa da namiji zai yi wa mace a wannan lokaci shine ya zama ba da faɗa ba, a hankali, tunda su dama mata 'yan a hankali ne. Ma'ana musulunci yana so maza su tafiyar da matansu a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an ɗauki Aisha radiyallahu anha a cikin wani abu da ake kira haudaj kamar amalanke yake amma yana da tsayi, an rufe shi haka, ana ɗora wa raƙumi ko kuma doki yana tafiya da shi a zamanin da. Har yau a Sahara ana yi, waɗanda suka je ƙasashe na Sahara za su dinga ganin irin wannan haudaj ɗin. To Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya zama a al'adance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi tafiya yana tafiya da ɗaya daga cikin matan shi, sai Aisha radiyallahu anha aka sa ta a cikin wannan haudacin. Ana tafiya da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dabbar take jan haudacin tana gudu tana jijjiga abin. To kun san wanda yake ciki shi ma zai zama ya jijjiga. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli waɗanda suke jan wannan haudacin, ya ce la rifqan bil qawarir, ya ce a'a ku tsaya, a ringa tausayawa kwalabe. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira ku da kwalabe saboda me? Saboda ya nuna rauninku, sauki shine yake tafiyar da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar riqqa ma kana fi shay'in illa zana. Babu yadda za a yi a samu sauki da taushi a komai face sai ya mushi ado, sai an samu abin da ake so. To saboda haka a samu al-ihtiram, kuma ana samun ihtiram ne tsakanin ma'aurata yayin da kowa ya fahimci juna, kowa ya fahimci dan uwan shi. Mace ta fahimci mijinta. Idan kin fahimci mijinki mai fushi ne, to shikenan sai ki kiyaye fushin shi. Idan miji ya fahimci matar shi mai fushi ce, sai ya kiyaye fushinta. Sannan ya zama an samu husnul istima'. Idan ba a samu husnul fahm ba, ba za a samu husnul istima' ba. Ma'ana idan ba a fahimci juna ba tsakanin ma'aurata, to ba za a samu zama da juna ana nishadi ana annashi.